akan so daga taskar bakandamiya. Labarin akan so wanda fasihiyar marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta. Babi na 3, ranar 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2017. Farar sut ɗinta ta ɗora a saman kayan jikinta, sannan ta sanya ƙaramin hijab shi ma fari. Ta yi matuƙar kyau. Ta ɗauki katuwar jakarta, sannan ta manna gilas fari mai ratsin zaiba. Honey je, za mu fita tare ne? Ta buƙata. Tun jiya yake sha mata ƙamshi. Ta yi lallashin duniya amma ya ƙi fulata. Yau ma da ta tashi ta gama da komai, ta bar Atika ta ƙarasa shirya mata Umar don Yasir ya iya komai da kanshi. Bai jira ta ba ya yi breakfast ɗin shi. Gaisuwarta ma da ƙyar ya amsa. Idanuwansa da suke dagula mata lissafi ya kafa mata. A dabarce ta ce, alright, bari na wuce kawai, maybe katse ta yi da faɗin. Jana, wato rayuwar wasu ta fi miki muhimmanci akan tamu ko? Ta lumshe idanuwanta, ta buɗe su, sannan ta ce, na ɗauka mun gama maganar nan fa. Saukowa ya yi daga kan gadon, ya zo inda take, ya tsaya ya suka fuskanci juna. Idanuwansa ta kalla sosai. Yau ma rikici yake ji, ita kan ba za ta biye masa ba. Juyawa ta yi da niyyar tafiya, ya janyo hannunta tare da faɗin, Jana, kina da hankali kuwa? Zuciyar ta ke wani irin dokawa, duk da hakan ba baƙon abu ba ne in har jikinsu zai haɗu ita da shi. Ikram ce kwance a ɗaki, ya furta a dake, sai da ta haɗe miyau don bakinta ya bushe, sannan ta ce masa, na yi mata komai da take bukata, bacci ma take. An hone je, Ikram ba ƙaramar yarinya ba ce, ɗan ƙaramin zazzaɓi duk ka wani damu. Kallon da yake mata ya sa ta yin shiru, har wani huci yake yi, muryarsa da ƙyar take fita ya ce, ƙaramin zazzaɓi? Jana, kin daina damuwa da mu ko? Aikinki ya fi miki muhimmanci ko? Good. Kafin ta ce wani abu, ya fice ya bugo kofar da ƙarfi. Wasu siraran hawaye suka zubo mata. Ta cire glass ɗinta, ta sa hannu ta goge su. Ji take zuciyarta duk ba ta mata daɗi. Ta san yanzu haka patients na can suna ta jiranta. Fitowa ta yi zuwa falo. Ta samu Jabir zaune a kan kujera. Ta zo wucewa ta kalle shi, ya watsa mata wani kallo. Har ta kai kofa ta ji Ikram ta ce mata, Mami, yau ma fita zaki? Ya Allah, ta furta a cikin ranta. Ta buɗe baki za ta yi magana, Jabir ya ce, Ikram, da kin koma kin kwanta, ni zan zauna tare da ke. Thank you, Papa, Ikram ta faɗi, tana wucewa. Jana ta kalli Jabir da ya ɗauke fuska yana ta ɗacin rai. Addu'a ta yi kawai, sannan ta fita daga cikin gidan zuwa inda motar ta take. Kafa ya sa ya tura tebul ɗin ɗakin yana faɗin, damn it! Wayar shi ta soma vibrating cikin aljihu. Ya ɗauko ya duba. Aina ce. Ya ɗaga tare da faɗin, hello? Cikin sanyin muryarta da ke burge shi ta ce, assalamu alaikum. A hankali ya amsa sallamar. Ɗabi'ar Aina ce, ba ta amsa hello, ta fi gane ka yi mata sallama. Zan jiya jikin Ikram ne, na ga baka shigo ofis ba. Murmushi ya kwace masa. Zai iya karantar kunyar da take ji daga muryarta. Ta ji sauƙi. Aiki ya yi yawa wa Jana a ofis, shine na ce zan ɗan zauna da Ikram ɗin. Ya amsa kulawar da ta nuna. Allah ya ba ta lafiya, sai an jima. Bata ma jira amsar shi ba, ta yanke wayar. Ya shirya wayar daga kunnen shi, ya zuba mata idanuwa. Ya sani kallon Jana kawai na saukar mishi da kwanciyar hankali. Babu ƙarya a soyayyar ta da take zuciyar shi. Abin da ya fi rikita mishi kai shine yadda yake jin matsayin Aina a zuciyar shi. Gani yake kamar yinin da Jana take yi a wajen aiki, shi ya bada gab ɗin shigar wata zuciyar shi. Shi kanshi ya san a satin nan dalilin faɗa kawai yake nema da Jana, don hakan ne kawai zai sa ya ji kamar bai shi amanar ta ba. Da ya bari son wata ya shigar mishi zuciya, ya lumshe idanuwan shi. Kuna sauraron wannan labari ne daga taskar bakandamiya.
kuma shi gaban shi tare da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran da kuma wasu muhimman rubuce-rubuce, sai ku ziyarci shafinmu na hikaya.bakandamiya.com. Kwance yake akan kujera, kan shi na kan cinyar Zainab da ke ta dandane a cikin wayar shi. Sai kin cinye min caji ko? Lukman ya faɗi yana miƙa hannu zai karɓi wayar shi. Hannun shi Zainab ta ture ta ce, ɗaga min cinya ma sai in baka wayar. Gyara kwanciyar shi yayi ta ture masa kai cikin sigar wasa. Mazakar ya min cinya, dariya yayi. Ni kam kin buɗe min data sakonni na ta shigowa ko? Dariya Zainab ta yi, neman rigima ne kawai ya sa ta ɗaukar mishi waya. WhatsApp ɗin shi ta shiga. Bari na dinga karanto maka sakonnin sai ka faɗi reply ɗin da kake so in rubuta. Zaro idanuwa yayi ya ce, idan kuma baby na ce ta min sako fa. Sai kin ga sirrin mu? Murmushi Zainab ta yi, tana jin daɗin yadda akwai yarda da fahimta mai ƙarfi tsakaninta da mijinta. Shekarunsu na 5 kenan da aure, da yaransu guda 1 ga na 2 nan a cikinta. Amma kullum soyayyarsu da yardarsu ƙaruwa take yi. San ba ta da shamaki da wayar shi. Ta san Lukman ko da wata ta ce tana son shi, to sai ya faɗa mata. Tun tana kishi har ta haƙura, don ta san in ya tashi ƙara auren shi ba ta isa ta hana ba, kuma ba ɓoye mata zai yi ba. Wani saƙo ne ya ja hankalinta da wani yanayi a muryarta ta ce, Fuad ba abokinku ba ne? Jin sunan Fuad a bakinta ya sa shi miƙewa babu shiri. Wayar ya karɓe daga hannunta yana faɗin Fuad. Da mamaki ƙarar a muryar shi, Hamza ne ya turo masa wata wasiƙa ta wata yarinya daga ƙasa. Ya ce, Lukman anya wannan ba 'yar mu ba ce? Kan shi ya ji ya wani bala'in sarawa. Zainab bata taɓa ganin shi a tsorace irin na wannan hali ba, don haka ta taɓa hannun shi a tsorace, ganin yadda fuskar shi ta ɗauke wato annuri cikin tashin hankali. Lafiya kuwa? Me ke faruwa? A iya saninta, Fuad wani bangare ne na rayuwar Lukman da baya so a faɗa. Ta rasa gane alaƙarsu. Ta san cewa abokin shi ne da daɗewa, hakan ma wani hotonsu ne da ta gani ta tambaya. Ko da ta buƙaci ko sanin Fuad ɗin na ina yanzu, ce mata yayi ta bar magana, saboda bai taɓa ɓoye mata komai ba sai Fuad. Hakan ya sa ta girmama roƙon shi. Banda yau bata sake maganar ba, kamar yadda shi ma bai ƙara ba. Lukman wani juyi ya ji kanshi na yi. Babu yadda za a yi a ce Fuad na da yarinya. Ta ina? Ta yaya? Wace ce ita? Ya ɗauka Sofi ta bar garin da jimawa saboda ya gwada neman ta bai ganta ba. Zainab ya riƙo jikin shi ya rungume ta sosai. Riƙe shi ta yi ita ma, sannan ta sumbaci gefen wuyar shi. Ta janye jikinta daga nashi tana haɗa bakinta da nashi da wani salo na ƙoƙarin mantar da shi ko ma menene. A hankali take aika mishi da sakonni har sai da ta ga ya ɗan natsu tukunna ta ce, me ke faruwa ne wai? Numfashi ya sauke a natse ya ce, zan faɗa miki, right now zan je in yi wani abu tukunna. Tare suka miƙe ta raka shi har bakin ƙofa. Sai da ta sake talluba fuskar shi ta sambace shi sannan ta ce, Allah ya dawo min da kai lafiya, ka kula sosai Kai ya ɗaga mata, ya tsugunna ya sumbaci cikinta sannan ya ce, insha Allah ki kula min da kanku, zan kira ki. Adres ɗin makarantar su Nana ya sake dubawa da Hamza ya aiko mishi da shi. Makarantar Crescent bata mishi wuyar ganowa ba, kasancewar bata shiga lungu ba. Kai tsaye ofis ɗin principal ya wuce, suka gaisa sannan ta tambaye shi ko ta wace hanya za ta iya taimaka mishi. Wata yarinya nake nema, Nana, ban san ko da wanne suna take amfani ba dai, but a nan makarantar take. Kallon shi principal ɗin take yi, yanayin natsuwar shi da kamalar shi ya sa ta cewa, a nan makarantar take, amma gaskiya ka yi haƙuri, saboda mamanta ta mana kashedin cewar kada mu bar ɗan jarida ko ɗaya ya yi magana da ita. Sauke numfashi Lukman ya yi, zuciyar shi na wani bugawa. Ba ɗan jarida ba ne, abokin babanta ne, kuma ba sai na yi magana da ita ba. Ko daga nesa ne ki taimaka min inganta. Sai da ta ɗauki mintuna tana tauna maganar tukunna ta miƙe ta ce ya biyo ta zuwa cikin makarantar.
ƙafafuwan shi har rawa suke yi, bai ma san kalar addu'ar da yake yi ba, bai kuma san yanayin da yake ji ba. Ta windo ɗin ajin suka tsaya, ta ce masa ka ganta can a front seat, kamar Nana ta san ita suke son gani. Daidai ɗagowar fuskarta tana dariya akan wani abu da ƙawarta take cewa. Ƙafafuwan shi kasa ɗaukar shi suka yi, bangon wajen ya dafa ya tsuguna yana karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu adadi. Idanuwanta sak irin na Fuad ne, yanayin dariyarta yar shi ce. Fuad yana da yarinya, ko ina na jikin shi kyarma yake yi. Wayar shi ya ɗauko, lambobin Fuad da a duk tsayin shekarun nan ko saving ɗin su bai yi ba, don kar tsautsayi ya sa ya gwada kira ya shiga sakawa, dan zaune suke daram cikin kanshi. Ta London ya fara gwadawa, ba ta zuwa. Ta Europe ya saka, bugu ɗaya ta shiga. Aikam ta san ba ƙaramin taimako Allah ya yi mata ba da ta taho da ansa. 'Yan jarida ne cike a bakin kofar makarantar Nana, da ƙyar ya ture su suka shiga ciki. Ba ƙaramar godiya ta yi wa principal ɗin ba, da bata ko bari Nana ta san da zuwansu ba, bata kuma nemi wani ƙarin bayani ba. Ta dai ba wa Sophie tabbacin cewar in dai babu yardarta ba za ta bar ma kowa ya ga Nana ba. Fitowa suka yi cikin 'yan jaridun har da Yusra Fari, tana zaune a gefe. Hakan ya sa Sophie cewa Ansar ya bata mintuna 2. Sallama ta yi mata cikin fara'ar ta nan da ke burge Sophie, ta amsa suka gaisa. Ta faɗa mata ita ce mahaifiyar Nana. Yusra ta ji daɗi sosai, don a yanzu babu labarin da ya ja hankalin mutane da social media gaba ɗaya irin na Nana. Kowa so yake ya ga yarinyar. Da za ki taimaka mana ko da minti 5 ne mu yi magana da ita, ƙila hakan zai taimaka wajen gano babanta. Abin ya ƙara jan hankalin mutane, jin cewar baban Nana ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne, cewar Yusra. Wani murmushin takaici Sophie ta yi, sannan ta amsa da cewa hakan ne yasa ba na son Nana ta yi magana da ku, ke ma don kina burge ni ne shi yasa na yi miki magana. Cike da tausayawa Yusra ta ce, na gode sosai, ba lallai ki yarda da cewar akwai mutane da dama da ƙaunar yarki ne yasa su suke son ganin ta ba wai son jin labarin ta ba. Jakar ta Yusra ta buɗe, ta ɗauko katinta ta ce, please ki kira ni idan kin canza shawara. Na gode sosai. Karɓa Sophie ta yi, suka yi sallama, ta koma wajen Ansar. Shi ya sauke ta a asibiti, don da motar shi suka fito. Tun da Dr. Janet ta soma bayaninta, babu inda baya rawa a jikin Sophie. Ta ma kasa tambayar ta wani abu. Ansar ne ma ke da ke zaune ke da ƙarfin halin cewa options nawa muke da shi. A natse Dr. Janet ta ce option ɗaya ne kawai Ansar, shine transplant idan an samu match. Cikin rawar murya Sophie ta ce, idan ba a samu match ba fa? Shiru Dr. Janet ta yi. Cikin aikinta babu abin da tafi tsana sama da wannan bangaren. Kallon mutane a kullum lokacin da zaka faɗa musu mutuwar wani nasu, ko lokacin da zaka tarwatsa musu burinsu da magana ɗaya. Cikin wani irin ƙarfin hali Sophie take cewa, wata nawa muke da shi da ita in ba a samu match ba? Muryar Janet can ƙasa ta ce, rayuwa a hannun Allah take Safiya. Zan iya cewa ƙasa da wata 6 idan Allah ya yi ƙarfin ikon shi shekara 1. Miƙewa Sophie ta yi, gaba ɗaya kanta ta ji wani abu ya yi shiru. Ba ta jin duk kiran da Ansar yake yi mata, tafiya kawai take yi ba don tana gane inda take saka kafafuwanta ba. Har ta fita daga asibiti ta gane motar Ansar ba. Ta buɗe ne kawai ta shiga, daga nan ta zauna. Gidan Ansar ya sauke ta, sai dai tabbatar ta buɗe ta shiga tukunna ya koma ofis da wani nauyi a cikin zuciyar shi. Turƙa shi. Masu sauraro, wannan shine ƙarshen babi na 3 daga cikin littafin Akansu, wanda fasihiyar marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta, kuma kun saurare shi ne daga shafin Bakandamiya. Domin samun ci gaban shi da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran tare da wasu muhimman rubuce-rubuce, sai ku ziyarce mu a shafinmu na hikaya.bakandamiya.com.